Salamu alaikum. Ami alaikatu salamu. Autan gwari. Abocina. Wa ya taɓo ka ne tun ina nan bayan da kana ta yi kawai abin da ya yi min Allah abin yana da ciwo. Allah abin yana da ciwo har ba na ma so ina ya yi min Allah abin yana min ciwo sosai. Ka san ita rayuwa. Sai haƙuri. Abin da mutane duk suna gaya min kenan kuma gashi kana aboki kana gaya mun. A matsayina na abokin ka dan gwari in ban gama gaskiya ba wai bai gama ai hakuri ita ce maganin zaman duniyar nan yanzu dan gwari. Kun ji ku Hausa da ya yi magana dan wajen fidda haki ne sai ku ce gwari amma da an zalunce mutum ne sai ka jana hakuri maganin zaman duniya. Autan gwari kenan to yanzu dai ba wannan ba kwana biyu ba mu haɗu wani ce ya kamata yau in yi takakkiya tun daga inda nake in zo har gidan dan gwari in gaishe shi. Wallahi na ko gode don wannan zuwa dai kai Allah ya sa zuciya na yi sanyi wallahi.